Assalamu alaikum, barka da dawowa channel ɗinmu mai suna Hausa Fashion TV. To a yanzu za mu koya muku yadda ake ɗinka wancan hannun da muka koya muku yadda ake yankawa. So kafin mu ci gaba, idan ba ku yi subscribe ba sai ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi liking bidiyon mu, kuma ku yi sharing da sauran 'yan uwanku domin su masu amfana. So farko dai, kamar yadda kuka gani lokacin da muka yanka, ga fillet ɗin nan, sai ga asalin shi hannun nan mun yi iron ɗin shi mun goge. Kun ga inda ta nan zai fara, shi wannan puff ɗin ga ta yadda zai fara ba. So abin da za ku yi farko shine ta tsakiya za mu fara, ta wurin fillet ɗin nan ta tsakiya za mu yi shaidan tsakiyan shi haka. To sai mu daidaita shi, kun ga wannan shi ma sama za mu daidaita shi ma mu samu tsakiyan shi, sai kuma mu zo mu daidaita. Tattara za a yi a wurin, pleatings ne ake yi a nan gurin. Za mu yi tattaran, za mu fara ta tsakiya, za mu yi shi ƙanana saboda ya ishe mu duka. So bayan mun gama mun kai har zuwa ƙarshe ne sai mu koma ta can, mun san daidai irin tattaran da muka yi ya ishe mu a nan, sai mu yi shi a can shi ma har ya zuwa tsakiyan kenan. Kamun nan sai mu juya shi sai mu take. To kamar yadda kuke kallo haka za ku yi tattaran, haka za ku ringa yin tattaran ƙanana ƙanana. Za ku ringa yi kuna kimanta daidai yadda zai ishe ku ya kai har zuwa ƙarshe, kuma ya zama ya cinye gaba ɗayan shi yadin, ya cinye gaba ɗayan shi fillet ɗin kenan. So kamar yadda kuke kallo ina yi, ina dubawa yadda zai ishe ni har ya zama ko ina ya samu tattara, kuma ya zama bai yi yawa ba. Yawwa, to yanzu kuna kallo na riga na gama yin tattaran gefen nan. So yanzu saura ɗayan gefen, to ɗayan gefen shine za ku fara daga farko. Kun riga kun san tattaran da kuka yi, girman shi da yadda za ku yi a nan ya ishe ku, ya ba ku irin wancan tattaran har zuwa tsakiya kenan. To haka zan ci gaba shi ma da yin tattaran ƙanana ƙanana kamar yadda na yi na wancan, har ya zuwa na kai ƙarshe. Kamun nan sannan sai in nuna muku yadda za ku juya ku take wancan a sama. Yanzu na riga na gama yin tattaran, kun gani na yi tattaran shi daidai inda na yi wancan na farkon. To abin da ya rage yanzu kawai bayan kun yi tattara sai ku juyo shi haka. Idan kuka juyo shi haka sai ku nemo tsakiyan, jikin fillet ɗin haka da tsakiyan nan sai ku daidaita. A gurin yanka ban nuna muku yadda za ku yi ba. In kuna son tattara za ku iya yin tattara a nan gurin, ya yi tattara, za ku yanka shi yadda zai ishe ku, ku yi tattara. To amma wannan ban koya muku shi a yadda za ku sa shi ya yi tattara ba.
saboda da yadi ɗaya muka yi amfani. So inda yadi ɗaya ne muka yi amfani zai wuya mu samu tattara a nan ta sama, amma in mun sa kamar yadi ɗaya da kwata ko da rabi to za mu iya yanka shi yanda zai ishe mu da tattara. Kawai za mu ƙara lissafawa ne ya fi inda zai ba mu wannan armhole, wurin armhole circumference ɗin. So kawai kamar yadda kuke gani yanzu to na riga na take shi. To kun ga hannun ya riga ya fara fita. So kawai abin da za ku yi a yanda yake haka, dama zai zuɓa zai juya, to sai ku take ta gefen haka. Yawwa kamar haka kenan, kawai sai ku take shi a jikin asalin shi pencil sleeve ɗin. Ku take nan gefen, shi ma ɗayan gefen sai ku juya ku take shi. Yawwa to yanzu kun gani kamar yadda kuke kallo, na riga na tattake. To abin da zan yi next shine in kalmashe ƙasan hannun. Zan kalmashe inci 1 ne saboda na bar allowance ɗin kalmasa na inci 1 ne kawai. To zan kalmashe shi haka gaba har zuwa ƙarshe. Daga nan sai in zo in ɗinka shi, mu haɗa hannun kenan. So in kun riga ma kun kalla wannan iya wanda muka riga muka yanzu, kun riga kun gane yadda ake yin hannun kawai. Wannan kawai karshe ne wanda duk ko kun ma san yadda ake normal haɗa hannu ne kawai. To kamar yadda na saba yi, zan ɗinke shi ta gaba, saboda idan na juya na asalin ɗinkawa da measurement ɗin hannun, zai zama shi wannan zare-zaren da yake na ɗinkin nan ba zai nuna ba ko a ciki. So wannan shine neat work ake so. Amma ba ka son kai haka, za ka iya yin shi kawai ka juya ka auna measurement ɗinka ka ɗinka, ko maybe bayan ka gama za ka yi zigzag. To amma yin wannan shine ya fi maka sauƙi. Muna kiran shi inside out, wasu kuma suna kiran shi da wani abu daban dai haka. So yanzu na juyo shi kenan. To a yanzu ne zan zan auna asalin measurement ɗin. Nan gurin dama mun ce 5 ne muke so ya zama, amma ba 5 ba ne. Duk dai kun san inda za ku auna asalin mai kayan, ku san nawa ne nata, sai ku sa mata. So wannan 5 ne za mu yi amfani da shi. To sai mu ɗinka daga nan har zuwa ƙarshe, har zuwa mu gama. Idan mun gama haɗawa sai mu juyo shi, sai mu ga yadda zai kasance. Yawwa na gama kenan. Yanzu na gama haɗawa, kawai zan juyo shi ne. Abin da ya rage kawai bayan an haɗa shi haka, sai kawai jona shi a jikin riga. So wannan ma duk kun riga kun san yadda ake yi, ba wani matsala. Idan kuna da tambaya sai ku yi mana ta comment box. Idan kuma kun ji daɗin bidiyon mu, sai ku danna mana like, saboda haka zai ƙara mana gwiwa
kuma shi ne nan zai saka YouTube ma su nuna shi ma mutane da yawa. So yanzu shi kenan hannu ya fita. Asalin shi wannan hannun sai an saka shi a jiki ake ganin shi ya fito asalin.